Mata ku matso da kunnen ku, kun ga wannan sunanta abacha. Ku daina kashe kuɗin ku kuna zuwa wani banzaye suna kawo muku wai product ɗin maganin mata, wannan yana sa kaza, wannan mijinki ba zai miki kaza ba. Wallahi duk ƙarya ce, ai ta baku wasu magani, me bi ma wata kuka ce ta daka a ce ki sha da madara da nono ko wani abu. Abatan nan Hajiya ki rinka ci za ki sha labari. Duk sanda zan je gidan yayata wallahi tallahi ɗauka nake yi nake kai mata, sai na siya na tafan mata abatan. A unguwar ku ba a ki dinka bayarwa 300 500 ta biya miki bukata, a je a siyo miki ita a inda kabilu suke ko yare. Ni fa da kuke gani na kuna gani na haka, wallahi tallahi shi yasa ba na so in auri namiji mai mata, dan in na auri namiji mai mata wallahi sai na kore ta daga gidan. Ni kuma kun san akwai amana akwai wallaf, sai na ya aure ya komai da komai za a gani. Wallahi ku daina bata kuɗin ku, kun ga wannan abatar sirrin da yake cikin ta, yasin kyauta na baku ku rinka tinta wallahi tallahi.